yan uwa mahalarta wannan majalisi, wannan taro, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda dai aka sanar kuma aka faɗakar lungu da saƙo ta kafofin sadarwa cewa lallai za a yi wannan zama don a tattauna tsakanin shi Malam Abdul Jabbar da sauran bangan wato malamai da suka fito daga bangarori daban-daban. Gashi a yanzu muna nan hukumar shari'a an gabatar da wannan taro lafiya, an kammala shi lafiya, kuma sannan shi alkali da aka ɗora shi akan yayi shari'a akan wannan yayi hukunci Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ce ta sa kuma al'amarin zuwa ga gwamnati, ita kuma za ta kalle shi ido na basira ta san me za ta. Muna fatan yadda kowa zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da nuna wannan rana ce da aka daɗe ana ta jiranta, kuma alhamdulillah wajibi ne aiwa mai girma gwamnan jihar Kano godiya ta musamman duba da yadda ya sahale aka yi wannan zama. Haka kuma shi ma kwamishina na religious affairs faɗi tashin da ita yi da ita kanta hukuma ta shari'a, da kuma alhamdulillah yadda malamai da jami'an tsaro kowa da kowa dai ya ba da haɗin kai aka yi wannan zama lami lafiya. Kuma alhamdulillah wannan zama duk mutumin da ya saurara ya ji yadda aka fito da abubuwa, ya ji yadda aka rika wato ruwan hujjoji, ya ji kuma yadda wanda aka tuhuma ya kasa kare kansa a koda gaba guda ɗaya, gaskiya a bayyana take. Kuma alhamdulillah shi kansa Professor Salisu Shehu a matsayinsa na jagoran wannan zama ya fitar da hukunci a bayyane, ya faɗi irin yadda Abdul Jabbar ya kasa kare kansa ko da gaba guda ɗaya. Wannan ya wajaba shi a kankin kansa ji tsoron Allah. Wannan rayuwa takaitacciya ce, kuma in dan duniya mutum yake wannan hujja ta tsaye a gabansa a fili, wajibi ne ya tuba, wajibi ne ya ba Allah, wajibi ne ya fahimci cewa abin da zai gina a kansa lokaci ne. Kul mata'ud duniya qalil, jin daɗi ne na rayuwar duniya na kankani, in ma an ji daɗin kenan, ba kuma jin daɗi ga duk mutumin da ce zai zare takobinsa akan manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala shirye da mu gaba ɗaya. Masha Allah. To, commissioner. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ni gaskiya farin ciki na wato ba zai misaltu ba a wannan rana, domin kusan kalubalen yana kan gwamnatin jiha. Kullum ana ta maganganu, musamman kuma ana magana hukumar shari'a ga halin da ake ciki, an kiya zo a yi wannan abu. Yau da Allah ya sa an zo an yi kuma an yi lafiya, an ga irin abubuwan da suka faru, kuma yanzu duniya da za a saka mata kowa ya gani ya yi hukunci, musamman a samari da shi profesa ya a ƙarshe ya yi bayanin irin yadda abubuwa suka gudana a cikin wato bayanin da kowa ya fahimta. Don haka muna gode Allah akan wannan abu da aka zo aka yi lafiya, musamman babu wani tashin hankali da aka yi a nan hukumar shari'a. Mun ji daɗi kwarai da gaske, kuma muna fata Allah madaukakin ke zama mana da jihar Kano lafiya da kuma ƙasar da da musulunci. Assalamu alaikum. To sai ji ga tun da kayan da kwamishina ai kamar da ni gai ai gwara zai a ƙarshe game da yadda wannan zama ya kasance. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zama ya yi kyau, an yi taro lafiya, an gama lafiya, kuma malamai sun ba da gudunmawa, kuma alhamdulillah muna godiya shi kansa gwamna Allah ya saka masa alheri da ya ba da cikakken gudunmawa ta taron. Kuma kwamishina na ba mu ne masa godiya, nan ma hukumar shari'a ma'aikatan mu aka haɗu da su aka yi aiki, sun ba da gudunmawa sosai don sun ba da haɗin, kuma an yi taro na ilimi, an yi taro na hujjoji, an yi shi lafiya, an gama lafiya. Muna fata tun da inda gaskiya ta bayyana dukkan kowa ya zama na ya fi gaskiya. Ba mu lafiya, ba mu Amin. da gaskiya ta bayyana aiki magana kuma da aka yi ta tsawon lokaci awoyi a yi ta aminci
shawara ta shi ne sai a ɗauki topic one by one kuma a bashi lokaci a tauna shi sosai a baka dama musamman a ce akwai wata bangare da ba ta kamar wacce ce shi ne manzo ana ya kamata a tauna su ɗaya bayan ɗaya kuma a ba su lokaci isasshe baka gamsu ba kenan a dama a tsarin da aka yi gaskiyar magana ba gamsuwa ce babba girman abin ya wuce wannan tsarin da aka yi akwai buƙatar a baka dama nan gaba ana ganin ana da girman abin ya cancanci a bada damar ya kamata a bayar domin mu duk za mu ce ta matsalar nan ta faru a duniya ba wai kirkirar ta nake ba duk wanda yake da ya sani kamar wayan su ce ba za su ciwo wannan kamata ya muka shawar da nake ba ci guda daya sai a tattauna shi a bar shi hukunta kansa kamar yanzu ɗaliban mun gama shi sai a kuma sa wani sai a kuma tattauna shi haka yanzu ɗaliban ilimi in suna so su dora a kan bayanan yadda za su samu gaskiya wajen su littattafai za su samu karatuttuka na za su duk ina faɗin kowace magana da inda ta kuma an zuwa za a ganta ba magana ɗaya ta Wani sunana da Muhammad Rabi Umar Hijabi kuma na fito a bangaren zauren haddasa malaman Kano kamar abin da ya shafi a rasar nagoyin izala da ake cewa. to gashi an gabatar da wayannan wato tattaunawa wayannan abubuwa guda tara da kuka yi me sauraro zai so ya san su Alhamdulillah guda 6 aka samu ba su kai 9 ba kuma kamar yadda saurari su an yi maganar dangana wa annabi sallallahu alaihi wasallam auren da yi da matarsa na Safiya an kira shi da fadi an yi wannan magana cewa a nuna inda hakan ya tabbata na yi magana batun cewa wata mata ta zo ta ce tana sha'awar annabi kuma an yi batun cewa manzo Allah ya hamo wata mata ya biya mata bukata an yi batun sifata manzo Allah da shan giya an yi batun sifata manzo Allah da tsoro cewa langwai da irin waɗannan abubuwa haka har guda 6 aka yi su ne ba kuma alhamdulillah duk wanda ya halarci wannan guri ya ga yadda abu ya gudana na farko dai an sanya dokoki da tsari kuma ta bangaren alhamdulillah ba wanda ya karya ko doka kwaya daya can bangaren kuma kowa ya ga abin da ya faru to maganan isnadi ko kuma matan na hadisi yadda ake tantance shi wani hanyoyi ne don ɗaliban ilimi su gane kuma su fitar da wannan abu ne dogo ai fanni ne da yake mai zaman kanshi kuma akwai rubuce-rubuce da yawa na malamai haka zai wahala a ce a wannan zama ce ga yadda ake yi amma malamai sun yi bayani da ke masa an buɗo littattafan nan kuma ya kasa nuna inda waɗannan maganganu suke wannan babu shakka abin godiya ne ga Allah subhanahu wataala na ɗaya cewa wannan maganganun ba wanda ya jingina su zuwa ga annabi idan ba shi ba abu na biyu shine waɗannan maganganu babu wani sahabi da ya jingina wa annabi abu na uku shine littattafan nan da yake cewa maganganun suna ciki ya tabbata cewa babu koda guda ɗaya cikin maganganun nan guda 6 waɗanda ya jingina su zuwa ga wannan littattafai ko dai Bukhari ko Muslim ko Muslim na Imam Ahmad ko kuma littafi na Al-Musnad na Imam Al-Hakim duka kowa ya ji cewa babu ko ɗaya a cikin waɗannan abubuwa da ya ambata babu a cikin waɗannan littattafai ya ce fa ku ba shi dama a nan gaba ku zo ku yi ku da shi to batun a ba shi dama kusan ai da can ana ba shi dama ni da nake magana da tabbashin na aika masa da takarda kusan shekara 2 baya ko 3 shine ya bayi da yake amsa wannan takardar da rubuta masa wannan littafi na Zahatu Sitar sannan kuma still malamanmu da dama suna neman sa Malam Kasim yana neman sa Rabi'u ya neme shi ba adadi kowa a cikin yana neman sa akan ya da wani tattaunawa yake haka ta kai gwamnati ta shigo ciki kuma kofa a buɗe take duk sanda yake buƙatar tattaunawa babu shakka yana da lambobin shine dai mu san lambar da za mu same shi da mun kira lambar sa ko da shi a kashe da ba da lambar da za mu tuntuɓe shi mu same shi domin idan yana da wata bukata da wata mukabala a shirin insha Allah ta'ala a kuma lokaci
na wakiltar gafarta malam gashi an zo an yi musayar kalamai kowa ya bayyana ra'ayinsa da hujjojinsa ya wuka kasuwa ne. Wannan abu ne wanda yake dama shi ne ranar da ake nema kuma alhamdulillah gashi Allah ya kawo a kuma tattauna kuma babu shakka ya bayyana cewa wayannan zantuka nasa ne ba wai malaman musulunci ne suka kuma a cikin tattaunawa mun ya fito masa da hukuncin wanda ya keta abin da jamhuriyar musulunci kansa tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau shi a gurinsa tun daga zamanin sahabbai zuwa yau da aka bata shi a wannan babban fasari wanda ya kamata mutum ya kansa gyara in dai lafiyarsa ba